shawarar koya addini da wani zama mai kyau da koya addini kan mai kula da lafiyarsa sai Allah ba shi wayan dauka. A wayan? Muna taya ku murna. Ai salatu salama ga koda Allah. A ta ce ka daura aure. Sada yin waƙar aure irin na su da
Allah ubangiji ya sa alkhairi ya bada zira ɗaya ba. Ubangiji Allah duk wanda ya sa zuwa wannan biki Allah mai da shi da lafiya. To a matsayinki na yaya ango da ita amarya wace shawara zaki ba su ko nasiha akan zamantakewar su ta aure? Ina ba su shawara da su yi haƙuri banda jita-jita a dai haƙuri da juna ko idan haƙuri. Ina ta uwata Firdausi murnar farin cikin aure ita da Abdulrahman. Allah ya ba su zaman lafiya. Amin summa. Yaya ango na yi farin ciki kwarai da gaske na auren nan. Allah ya ba su zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah shi ba su da albarka. Allah shi mai da kowa gida lafiya. Inda kowa ya zo ya hallara wannan taro Ubangiji Allah ya mai da kowa lafiya. Allah Ubangiji shi gwada mana autan mu. Assalamu alaikum. Ina taya yayata Firdausi murna ɗaurin aurenta ita da mijinta Abdulrahman. Ina fata Allah ya ba su ya Allah ya sa sun dace wanda suka zo ta mu wannan biki. Allah ya mai da kowa sa lafiya. Allah ya sa ko haɗu da nasa farin cikin. Mun gode sai Allah. Ina taya dan uwana Abdulrahman, ina taya shi murnar wannan biki da aka yi da shi da amaryarsa na Firdausi. Allah ba su zama lafiya, Allah ya sa alheri kuma Allah gwada mu kuma gaba. Wanda suka zo murnar wannan biki wato kan abokai da kuma al'umma, Allah mai da kowa gidansa lafiya, Allah kuma ya ba da zaman lafiya a tsakaninsu. Wannan rana je ina mata abin nan Allah sa alheri, ina farin ciki cikin ta. Ubangiji Allah shi ba su zaman lafiya. Matsayin mu na manya muka ga abin da bai dace ba muka dan tsauta ma yaro, in ya ansa ka gani, idan bai ansa ba sai mu dan sa idanuwa koko. Amma Allah shi sa alheri kuma Allah shi hada hankalinsu. Allah sa ka tabiya mutanen awan da ba su dace ba. Allah ba su zama lafiya kuma ya kai musu shedan daga cikin zamantakewar su ta. To alhamdulillah matsayinki na yaya shi wannan ango wace irin nasiha zaki ma shi ango akan kamanta adalci tsakanin shi da shi? Gaskiya zan mai nasiha tun da nauyi ne Allah ya dora mashi. Yau ya riga ya zama babba daga cikin gidan shi. Dukkan abin da Allah ya dace ba shi ikon zan ba ya shawara. Ya rike tsakanin shi da Allah bisa ga amanar da aka bashi. Ya yi adalci. Allah sa alheri. To a matsayinki still har yanzu ga ya amarya wani jan hankali ko shawara zaki ba ita amarya akan ta biyayya ga mijinta? Zan iya ba ta shawara ta bi mijinta saboda kafafun da yanzu nauyinta ya koma bisa kai. Ta fito daga hannun iyayenta. Ko menene yanzu shi zai iya ba ta shawara da za ta kyautata mishi ta zanna lafiya tsakaninta da mijinta kuma ta kyautata ma iyayen shi. Ina aure na wannan yaro namu, mun gode ma Allah, mun Allah godiya, mun gode da ya kawo mu wannan rana, ya gwada mu wannan rana, ya gwada mu wannan lokaci. Allah ya sa albarka, Allah kuma ya sa Allah kuma ya sa a zanna lafiya. Allah ya bashi abin da zai taimaka mata, Allah ya bashi abin da zai ciyar da ita, ya shayar da ita. Allah kuma ya sa a zanna lafiya. Ina farin ciki da murna da jin daɗi da kuma walwalar da ban taɓa yin ta ba irin wannan rana da Allah ya kawo mu. Wannan rana ce ta farin ciki, ta jin daɗi da taron nan muka tara shi lafiya, muka yi shi lafiya, aka tashi lafiya. Muna fatan Ubangijin Rahama ya mai da kowa gidan shi lafiya. Wanda duk ya ziyarce Ubangijin Rahama Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Shi kuma ango da nana amarya muna fatan zaman lafiya a gare su da fahimtar juna, dan aure dan haƙuri ne. Rayuwar duniyar nan gaba ɗaya komai haƙuri ne, iyakan soyayyan a waje ake yin ta da an shiga cikin gida ta zama haƙuri. Ina fatan ta taimaka ta bi mijinta, kar ta yadda ta biye ma 'yan ku zo ku gani, ta biye ma ƙawaye wanda ba na alkhairi ba. Muna fatan Allah ya ba su zaman lafiya, ya kuma iya rike ta, ya ba shi abin da zai ci da ita da kwanciyar hankali da nishaɗi a cikin gidansu. Ya rike ta tsakani da Allah, ya ba ta shawara idan ta yi ba daidai ba, ta
ya ba ta shawara in yayi ba daidai ba kuma ta ba ta shawara. Allah ya ba su zaman lafiya. Banda taliya, banda jibulan da cincin hana abokai. Idan ya daddaga mata ta daddaga mashi. Idan ta marmara mashi ya marmara mata saboda haka abinci kamzo kar ta sake ta bashi da sama nan mai ta rika bashi kankare. Ubangiji Allah ya tabbata da alheri. Allah ya bata ikon bugun shi da mutiya. A matsayina na da ango, a gaskiya na ji daɗin wannan biki. Ina murna da ina farin ciki kuma ina fatan wanda suka zo Allah ya ba su ikon koma gida lafiya. Allah ya ba ango da amarya zaman lafiya. Allah ya ba su zuri'a ɗaya. Ubangiji Allah ya shirya amarya da ango. Allah ya bata abin da za ya bata. Ubangiji Allah ba su zaman lafiya. Allah ya shirya su. Allah ba mu zuri'a da albarka. Allah shi ba mu lafiya, shi ba mu zaman lafiya. Allah shi shirya mu ƙasa mu. Ubangiji Allah so ka mu wannan yanzu da ake. Allah zanna da su lafiya da lokaci. Allah ka shirya amarya da ango ka shirya kowa da kowa. Allah ya bada Allah shi hada hakuri. Ubangiji ya sa albarka. Allah ya bada albarka a wuri. Allah shi ba mu zuri'a ta gari. Muna ce Allah sa a zauna lafiya. Allah ya shirya zuri'a. Allah shi bada abun badawa. Ni adda abun shi. Allah ka shirya zuri'a. Allah shi bada abun da za ya bada. Ni ce Sara da fatan malam Shafi muna murna wannan rana da Allah ya kawo. Miji Allah sa alheri, Allah sa alheri, Allah ba su zaman lafiya. Hakuri Allah ya ba shi abin da zai baka. Miji Allah ba su zuri'a ɗaya ba. Daɗi wani al'umma suka taru albarkacin wannan biki. Ubangiji Allah ya fi lafiya. Yan uwa da abokan arziki Allah shi masa albarka. Allah ya fi lafiya. Ango kuma Allah ya ba shi zaman lafiya da amarya shi. Allah ya shirya su. Allah ya ba shi abin da za a yi da iyalin shi da Allah. Alhamdulillah, a matsayinki na uwa ango wace irin shawara ko nasiha zaki ba shi ango dangane da zamantakewar su ta aure? Ba shi shawara zama lahiya shi da matar shi. Shewa ta arziki cikin gidan shi da farin ciki da jin daɗi da walwala da iyalin shi. Da ci da sha kada matar shi takura ko mu yi ya kawo mata. Ina cikin farin cikin haka kuma Allah ya taimaka mashi. Assalamu alaikum. A matsayina na yayan ango wanda nake da tarin farin ciki a wannan rana, wanda gashi Allah nuna mana ita wannan rana mai albarka ranar Juma'a, wanda ita ce aka samu halin ɗaurin wannan aure yanzu gashi mun dawo. Don haka ina yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da nuna mana wannan rana lafiya, kuma ya sa muka yi gayyata, mutane suka amsa gayyata, suka wajen kira abin nan Suka amsa gayyata suka zo suka yi mama tarin addu'o'i da fatan Allah wani zai ansa wannan addu'a da mutane suka taya mu gaba gida. Sannan ina godiya ga al'umma annabi da suka taimaka mana ta bangarori dama, wanda suka taya mu da sauransu, wanda muna godiya gare su. Allah saka da alkhairi, muna godiya haka. Sannan kuma ina addu'a ga shi ango, Allah ya ba shi zaman lafiya da matarsa, da kasance dai mai haƙuri, to da dukkan shi ta rayuwa aure haƙuri ya fiyawa cikin sallah. Da haka ni ba shi shawara ya zama mai haƙuri, sai ya kawo da ido, sannan sai ya yi ji ya gani, sannan za a rana lafiya. Da haka nake miƙa godiya ta ga al'umma annabi baki daya. Ina gode ma kowa da kowa. Allah mai da kowa gidansa lafiya. Na gode. Na'am, alhamdulillah, na ji ka yi kira ga shi wannan kane naka ango. To ka sani cewa ita ma amarya yanzu ta zama kanwarka, yadda ka san ana uwa ɗaya uba ɗaya, kamar yadda ka ɗauka da shi wannan kane naka. Ka yi nasiha, ka yi jan hankali ga shi ango. Ita ma amarya wani irin nasiha za ka yi mata ko jan hankali dangane da zamantakewar su ta aure? Alhamdulillah, gaskiya ne wannan magana taka haka take, domin koma yanzu na ganin ta yi gab da ni bisa ga shi, saboda mu nemi rike da mutane da mutunci da sauransu. Sannan ina ba ta shawara game da ita yi hakuri ita ma, yadda Allah ya haɗa sauri ɗayan nan, ba kaman ana waje bane ba, tunda za riga an zama ɗaya, sai an yi hakuri da juna. Sannan ta yi hakuri da angonta, ita kanta ita ma ta ƙiji ta yi gani, sannan ta kawo da abubuwa ta nasu shawarwari na abokai da sauransu.
don haka ina roƙonta da ta yi haƙuri da rayuwa da abin ta gani ta ɗauke shi ƙadari daga ubangiji. Sannan ina miƙa godiya ta ga dukkanin al'umma da suke ba da haƙuri ko suke yi musu fatan alkhairi ya gansu Allah a wani an sa wannan addu'a ya zama alkhairi.